me kake nema yace ceto je ka ceto abu kaza har a ce ka samu wanda a cikin zuciyarsa akwai misali ƙwayar umayya ta imani ba sallah ba azumi ba zakka ba zuwa an yi sallah ba daidai ba an yi zakkar ba daidai ba an yi azumin ba daidai ba an je hajjin ba daidai ba akasarin al'ummata da kuma akasarin su masu abin ya zama duk waɗannan abubuwan da an yi su bayan da yake so ba to amma a cikin zuciyar an yarda da wahada wa ta'ala duk sauran suke ba haka ne an yi sallah ba irin an yi zakka ba irin an yi azumi sai yake da ka wanda ka samu fi qalbihi misqalu dharratin aka ce ya komo ce adana aka sake koma ce adana babu zancen sallah ba zancen azumi wai sallah nan ba yi ne ba a yi ba azumin nan ba yi ne ba a yi ba zakar ba yi ce ba duk ana yi amma shi ma halitta ne abin diga shi kaya ka duk wannan amari an yi to saboda haka jama'a mu da mun san haka wato duka wanda yake wannan da'awa ko ya ce kai kafirin ne in ka zame shi za ka ga yana ganin wato kai abin ba daidai kake ba shi na ce da kai kafiri a nasa ganin ka gurgura ba kai kaza wanda ya kaza na kafiri amma a ganin sa shi a ganin sa akan gaskiya ne ai da mutum ya bai ba kan gaskiya ba zai yi ba sai bai duk abin da mutum ya tabbata kan ayyaki sosai ba zai zarki kai to ruwan wata ala akwai ranar da za ta tara har muke ami da rahmasa magariya ta shugabanta da kansa nemo duka waɗannan abubuwan muka tabbata din nan a kula da niyya kawai ta zuci a ji a kula da su a sa gaba shiga gidan tsira Allah ya wannan a takaice ne shi ne abin da amma magana ta neman zumuncin musulunci za ta kai ni na shi da shara zuwa manya-manyan musulmi kuma tabbata musulmi ga irin ba da wata magana ce kamu da wani cewa na kashi yana sallah yana azumi ba ra'ayi in kaya da haka shi ke maka yi wannan ra'ayi an tuhur dan kai ziyara zuwa Kaduna sami manyan musulunci nan kuma za a yi kai da gabas da sami manyan musulunci da mana ita kuma za a yi sai ka gama Kano gaskiya ne da Lagos je kuma Lagos sannan kuma na gama zan zo nan Kano mu sake haɗuwa wacce take ta kwanciyar hankali ta jin daɗi kuma me za a shirya in ya kara ne zai shirya a zuma ko kuma malam bashir ko malam ibrahimu ko kuma alƙali da kwarana to za a yi taro hafalatul hamdi hafalatul shukr ga Allah subhanahu wa ta'ala kuma a fatan wannan abu shi kai ɗaya ne da namiji mun itibaɗi waɗansu shekaru a kan ga yadda mu muka yi tafiyar nan ta fara tafiya da an bata yi ta tuni ba kai wannan tafi samu ba amma abin da Allah yi ba a cewa da ya yi lantar da haka da haka da za mu yi annabi ya ce da sanar da annabi ya sanar saboda haka yanzu dai ni waɗanda itibaɗi wacce dukkan mu mun haɗa mun yadda ga yadda za a tafi da zamani to ni na tafi ne koshi kuma ina son ku daure a karanta muku da warkar tifati wacce akan da ne zan je
mun yi kawai yin wannan da gani wanda mai sosai ba ba ƙwan abu ne ba wahala an ta shekara da shekaru kuma Allah za a kai ga wannan natijar ittifaqi ya samu rukuni na abin da musamman ma idan muka tuna abubuwan da suka afku ko kuma abin da ya afku ranar lahadi ta 22 ga wata na april wanda na tabbata da cewa malam kamar yadda yake kwatanta mana yadda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama yake nuni da cewa mu hannu ne guda ɗaya a bisa kan wani mu kan kishiyanmu. Na tabbatar da cewa kowa ya fahimci irin yadda ta'addar da kishiyoyinmu